Bidiyon mu na yau zai yi bayani ne akan yadda mutum zai haɗa sticker kowace iriya ce a wayarsa. Ta biki ce, ta aure ce, ta sauka ce, kai kowace iriya ce ba tare da kaje gurin 'yan communication sun ma a kwamfuta ba. Kafin mu ci gaba ina so in sanar muku da channel din da ta dauki nauyin wannan bidiyon. Channel da ta dauki nauyin wannan bidiyon ita ce channel din Zanda 24 TV. Kamar yadda kuke jin sunan kun san channel ce da za ta kawo muku abubuwa da za su amfanar da al'umma. Kamar yadda kuke gani channel din Zanda TV tana kawo muku abubuwa da yawa na wazuzzuka na siyoyi, abubuwa da yawa da za su fa'idantar da ku sosai. Don haka ku shiga ku je ku duba wannan channel din, za ku samu abubuwa da za su amfanar da ku game da musulunci da sauran abubuwa makamantan haka. Kawai da kun je sai ku danna mar alamar subscribe, sannan sai ku danna alamar kararrawa. Wannan tana fitowa shikenan kun yi subscribe, sannan kun danna alamar kararrawa, yana dora sabon abu za a sanar da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, wani ne naku Hamza Salis a wannan sabon bidiyon. Kafin mu shiga cikin bidiyon namu gadan-gadan muna roƙon ga waɗanda ba su yi mana subscribing ba su jawo ƙasa wannan bidiyon, za su ga wata kalma an rubuta subscribe da jan rubutu, sai ku danna mana ita. Bayan kun danna sai ku danna alamar ƙararrawa ta yadda daga mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. In bidiyon ya burge ku sai ku danna mai alamar like. Kamar yadda muka faɗa, bidiyon mu na yau zai yi bayani ne akan yadda mutum zai haɗa sticker a wayarsa. Yanzu Allah ya kawo mu lokacin da za ka ga duk abin da za a yi akwai social media. Za ga in za ka yi sauka ko za a yi bikinka ko za a yi duk wani abu na murna, za ka ga mutum ya ɗan yi yar bana karama ya ringa sawa a Facebook ɗinsa ko status ɗinsa na WhatsApp don ya sanar da mutane ga abin da yake tare da shi na farin ciki, don yan wasu ta shi farin ciki. Amma kafin mutum ya haka dole sai ya je ya biya kuɗi za a yi mai wannan. To shi yasa a wannan bidiyon namu muka nemo wasu applications wanda za su yi muku wannan, kuma mutum sai zata kamar a kwamfuta aka, kuma a kwamfutar ma sai wanda ya iya sosai zai muku irin wannan. Da haka ba tare da na cika ku da labari ba ko na ce na cika ku da surutu, ku biyo ni cikin bidiyon ku ga waɗannan wasu applications ne. Application ɗin da zan yi amfani da su guda biyu ne. Ga na farko post maker, ga wannan ma shi ma post maker. Amma ya za ku san bambanci tsakanin waɗannan guda biyu shine yanzu kawai za mu je Play Store mu je mu ɗauko shi kamar yadda ake ɗauko kowane application. Yanzu misali mu shiga Play Store sai na rubuta post maker, sai ku ga wanne ne kuma wanne bambanci tsakanin su. Misali na rubuta yanzu post maker. Bayan na rubuta post maker za su kawo min applications da yawa. Bayan sun kawo min shi sai na nuna muku waɗanda za mu yi amfani da su. Yanzu misali kun ga wannan gashi na post maker player maker 2023 gashi na kuna kallon sa. Ga wannan shine wanda zan yi bayanin sa yanzu. Gashi wannan kuna kallon sa post maker, gashi na rubutunsa kuna kallo. Wannan shi zan yi bayani da shi. Za ku ga a ƙasan shi ma wajen sama da mutum miliyan ɗaya sun ɗauko wannan application ɗin. Da farko za ka zo bayan ka yi installing ɗinsa za ka zo ka danna open. Bayan ka danna open zai buɗe wasu ta farko zai ce ka zaɓi yaren da kake so ya ringa kawo ma duk wata sticker ko kuma ka ringa rubutun sticker da shi. Sai mu sa English saboda za ga ba Hausa, da haka kawai mu sa English. Bayan mun sa English kai tsaye zai kawo mu wannan fuskar. Bayan ya kawo mu fuskan nan za ku ga wannan application din yana da matukar amfani. Zai baka dama ka yi sticker wadda kake so, irin kalar da kake so. Yanzu misali a nan gashi nan zai zo ya ce ma all social media, irin kenan su Facebook, WhatsApp kaza, da wannan kuma bana abin da ya shafi na wannan na YouTube da dai sauransu, da ga post ga komai. To yanzu ba tare da mun yi dogon bayani ba akan wannan application din, shine za mu zo mu shiga mu ɗau guda ɗaya mu ce za mu yi aiki a kanta. Yanzu misali za mu iya zuwa nan mu zaɓi wata sticker ce ta yi mana nan. Misali yanzu ba tare da mun sha wahala ba mu zo mu ɗau wannan kamar haka, kamar yadda kuke kallo. Duk in ka danna kowace sticker kake so ka yi aiki da ita zai yi dan yi sacin. Bayan ya yi sacin zai kawo ma yanayin karfin network ɗinka, yanayin saurin da zai. Yanzu misali kamar yadda kuke kallo ga wannan sticker ce. Yanzu ka je gurin yan communication ka ce su yi ma wannan sticker, in ma waɗanda ka je yin aikin gurin nasu in sun iya sosai to tabbas za su ci ma kuɗi sosai. Yanzu wannan misali gashi ga rubutu ga kala komai gashi yadda sticker take. Abinda za ka yi shine yanzu duk rubutun nan za ka iya canza shi. Misali yanzu na danna wannan rubutun ina so na canza wannan, kun ga kamar yadda kuke kallo, kawai sai na goge shi haka. Gashi na ina goge shi. Misali na sa
50 misali na sa 50 sai na zo na rubuta k. yanzu nan misali mu zo mu sa na inda kuke kallo na saman nan mu zo mu sa murna, mu sa misali murna kamar yadda kuke kallo. duk da dai ba rubuta ta daidai ba amma almuhim gashi nan na sa murna. nan ƙasa sai na zo na samu duk abin da nake so na rubuta, sai nan na zo na samu misali na zo na sa nan Mubarakeey TV ta yadda za a ku gani. dan na ga yanzu in na danna shi haka baya fitowa sosai. yanzu tsana goge shi, in na goge shi sai mu koma kamar da kuke kallo. gashi yanzu na goge gurin, zan ƙara dawowa na ƙara goge gurin ta yadda zan yi rubutun da duk abin da nake so na rubuta. gurin baya bar ni dama na rubuta abin da nake so, amma duk yadda kake so zaka iya. misali yanzu ka gama gogewa zaka iya zuwa ka rubuta Mubarakeey TV. zan iya canza, zan iya ƙara mai girma yanzu kamar yadda kuke kallo haka. zan iya zuwa nan na yi rotating din shi duk inda nake so. misali yanzu kamar na ɗau wannan ina dannawa za ku ga ɗan alamu ya zo kan shi. ana danna da kyau ku gani, kuma ga alamun nan. wannan alamun zai baka dama ka canza girman rubutun, ka ƙara mai girma ko ka rage mai. yanzu wannan ka gashi yanzu mun ƙara mai girma, za mu iya juya shi duk yadda muke so. kun ga yanzu na juya shi duk yadda nake so. bayan wannan za ka iya ƙara danna shi haka, bayan ka danna sai ka ƙara juya shi yadda kake so. zan iya zuwa na canza wannan rubutun kala. gashi kun ga na canza mai kala. da zarar ka gama ko za ka zo nan ka danna save. gashi nan wannan save din ga tunan a nan sama kuna kallanta, ko sai ka danna save. hannun nawa baya dannuwa sosai. bayan ka danna zai nemi ka bashi dama a wayar ta yadda zai je wannan din wayarka, sai ka danna allow. bayan ka gama zai ce ya gama saving dinsa. zai gashi yanzu ya kawo mun guri ya ce na yi sharing din shi. to yanzu misali tsana shiga WhatsApp na nuna muku yadda wannan application din yake da matukar amfani. yanzu misali ga Malam Mubarak, zan iya danna wani ce na tura Malam Mubarak. ina tura mai tsahu ga yadda application din zai je shi kanshi, sai na burge shi ya ga wannan application din. application na biyu da zamu yi bayani a kansa shine shi ma sunansa post maker. bayan ka yi sacin post maker nan zai kawo ma duka waɗannan zaɓukan. gashi yanzu mun yi bayanin wannan, to wannan ita za mu yi bayanin ta a yanzu. gashi nan wannan kuna kallon ta tsare nan danna muku yadda za ku gani. gashi nan wannan post maker, cabinet player, banner maker. gashi nan kuna kallon ta, za ka yi installing ɗinsa. shi ma akalli wajen mutum miliyan 1 sun yi download ɗin wannan application ɗin. kawai za ka zo ka danna nan open. bayan ka danna open zai yi sacin shi ma. bayan ya gama sacin zai yi sacin iya karfin wayarka kuma da karfin network ɗinka zai bude. bayan ya bude nan zai kawo ma wannan tsarin. to mu kawai mu ce mai wannan muke so create poster ga ta nan, amma zai ringa kawo muku talla saboda wannan application ɗin ba na kuɗi ba ne, na kyauta ne, da haka za su ringa sa muku talla. bayan kawai ka danna nan sai ka zo ka bashi dama nan allow, ka ƙara bashi dama allow. bayan ta gama za ka zo duk wani kalar wata bana da kake so ga ta za ka ganta nan, za ka iya ɗauka kai duk rubutun da kake so. yanzu misali mu je mu samu wata duk wani ɗan background da ya mana sai mu rubutu. yanzu misali mu ɗau wannan background ɗin. misali yanzu na ɗau wannan background ɗin. bayan na danna shi zai kawo min shi kamar haka. zan zo na ce misali yanzu haka ya mu, ko kuma na ƙara mai girma yadda kuke kallo haka. misali na bashi haka, kawai na ce haka gu. bayan ka gama wannan zai kawo ma haka. gashi nan za ka rubuta duk abin da kake so. misali yanzu na ce na rubuta wani abu haka, na zo nan in ka danna wajen T din nan wajen yin rubutu ne. yanzu misali mu channel din mu ta kai 50,000, na sa kawai murna, kawai na sa murna saboda bidiyon gai ya tsayi, sai na danna OK. gashi yanzu gashi na rubuta murna, ga irin tsarukan irin rubutu da nake so. nan zan iya ƙara mai girma kamar yadda kuke gallo, zan iya ƙara mai girma kamar yadda kuke gani, zan iya kuma rage mai. misali haka nan kuma zan iya juya shi duk inda nake so. nan kuma in ka zo nan misali rubutun wata kalar rubutu kake so yayi. misali yanzu mu danna gurin a din nan, ga ta a din nan da kuke kallo, mu danna ta.
bayan mun danna ta zai kawo mana duk kalar rubutun da muke so. Gashi nan yana girma, yana canzawa, kalolin rubutu suna zuwa. Nan kuma misali rubutun mu yi underline ɗinsa da dai makamancin wannan. Bayan wannan shi ma duk tsari ne na rubutu, za ku gani kana zuwa za ka gane shi. In ka zo nan daga saman nan za ga wani guri an rubuta font, gashi nan shine tsarin rubutu. Shi ma za ka zo ka zaɓi duk tsarin rubutun da kake so. Bayan na zaɓi wannan zan zo nan gurin kala ne, zan zaɓi duk kalar da nake so wannan rubutun ya kasance da ita. Nan kuma in ka zo nan ɓangaren sticker ne, za ka zaɓi duk sticker da kake so. Shi amma in ka ɗan danna shi dole sai ka ɗan jira yayi downloading. To yanzu na danna shi yayi downloading, to kawai sai na danna haka. Nan kuma za ka iya kawo foto, nan kuma za ka iya canza effect haka, irin kalar gurin da kake so. Misali haka kuma kamar haka. Nan kuma za ka iya ɗauko duk wani background ɗin da kake so ka ƙarawa. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. In wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta da danna mai alamar like saboda ya yaɗu sosai, 'yan uwa su kalla su ma su amfana.